Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da Juma'a, da fatan an yi sallah lafiya, ya ci gaba da shagulgulan sallah. To Allah Ubangiji ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa da alkhairi. Allah Ubangiji ya datar da mu. A yau dai mun zo muku da wani bayani ne mai sauƙi game da shafukanku na WhatsApp. Amma kafin mu shiga cikin bayani, muna masu ƙara tunatar da ku cewan ku daure ku yi subscribing na channel ɗinmu na Zinariya TV, domin subscribing ɗinku shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kuma idan kuka yi subscribing za ku ga alamar ƙararrawa. Kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin samun wasu sabbin videos ɗinmu da za su fito a nan gaba, domin ƙaruwar ku ce ‘yan uwa, kuma ku yi share zuwa ga ‘yan uwanmu domin su ma su ƙaru. To a yau dai mun zo muku bayani ne a game da yadda za ku ɓoye chat ɗinku a WhatsApp. Dukkan abin da kuke tattaunawa da koma waye ku ɓoye shi ba tare da kowa ya gani ba. Kuma alhamdulillah wannan hanya dai mai sauƙi ne. Ina so da farko za ku fito, idan kana so ka ɓoye chatting ɗinka na WhatsApp, misali in ka zo ka ina WhatsApp ne, misali yau ga nan WhatsApp ɗinka, idan ka zo ka kamar haka, idan ya buɗe misali misali mu ɗauki wannan, shi za mu yi rufe kenan. Misali wannan kenan, wannan lambar da kuke gani ita na ɗauka, akan ita ita ne zan ɓoye chatting ɗin. Daga nan za ku zo ku ga nan menu icon ɗin nan, wannan na saman wannan guda ukun nan. Yawwa, to daga nan za ka yi clicking a kan shi, wannan abubuwa guda ukun. Yawwa, ga nan daga can sama za ku ga nan yadda aka rubuta achieve chat nan gurin, ga shi nan achieve chat. Yawwa, daga nan za ka danna achieve chat. Yawwa, kun ga ya saka one achieved. In ka danna undo ɗin nan a ƙasa, in ka danna undo ya zama ka dawo da shi kenan. Yanzu ka yi achieving ɗinsa, amma da ka danna undo ya dawo normal, ka cire shi daga ɓoyewar da kai kenan. To yanzu kun ga gashi lambar nan dai ba ta nan, dukkan chatting ɗin da muke da ita gashi ba ta nan. To yadda za ka yi ka dawo da chatting ɗinka normal, ko kuma ka je ka kalle shi kai kaɗai, za ka yi scrolling can ƙasa, yawwa zuwa ƙarshen chat ɗinka, za ka yi scrolling. Ga yanda aka rubuta achieve chat 1, gashi nan guda ɗaya na ɓoye. Yawwa, sai a yi clicking a kai. Yawwa, to kun ga lambar nan da ɓoye chatting ɗin da muke da ita. Idan shiga zan yi na kalla, kawai zan yi clicking a kai. Ga nan duka irin chats ɗin da muke da ita, in kalla zan yi, babu wani wannan. Idan kuma kana so ka dawo da ita normal, ya zamto ta fito kowa zai gani ne, sai ka sake dannewa haka. Idan ka danne, ga nan wannan arrow ɗin nan da yake nuna sama, gashi nan wannan ɗan arrow ɗin nan wanda yake za ga yana nuna sama ne. Yawwa, sai ku yi clicking a kayan shi wannan arrow ɗin. Da kun yi clicking, kun yi on achieve ɗinsa. Normally kun yi undo na wannan aikin da kuka yi na farko. Saboda haka idan muka dawo sama, kun ga lambar nan da ɓoye, ga ta nan wannan lambar ce, gashi na ɓoye ta, kuma gashi ta dawo, kowa yana da damar gani. Alhamdulillah, wannan shine bayani akan yadda za ku ɓoye chat ɗinku na WhatsApp ba tare da kowa ya gani ba, sai ku kaɗai za ku iya kalla. Muna masu ƙara tunatar da ku subscribing ɗinku zuwa ga YouTube channel ɗinmu na Zinariya, shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa domin ƙara kawo muku wasu videos namu da za su ƙara muku haske akan yadda za ku yi amfani da wayoyinku na Android. Mun gode sosai. Ku kasance da Zinariya TV. Sai anjima.